shine a gyaran da muke so a yi. Kakka je ka ce assalamu alaikum kuma kana shiga gida. Ba a san idan kai ya riga sallama ka shiga gidan mutane. Cewa yake assalamu alaikum in shigo. Kaga in ka ce to ka shiga kuma kana ka shigo bayan ka riga ka shigo. Kinan tsayawa ake. Assalamu alaikum kana daga tsaye in shigo. Su kuma sai su ce wa alaikum assalam waye misali. Amma karanta ku manzala ce an ce waye karka ce ni ne. Ya za ka ce yadda sunanka to in ka ce ni ne kai ne wa sai ka ce wane ne ka faɗi sunanka to sai a ce shigo sai ka shiga sai a ce ɗan dakata sai ka dakata to ina ne mutum ya yi kusanci da shi ba ɗakin mahaifiyar shi ba to ɗakin ta an ce kai haka to ina ga ɗakin wata wadda ba mahaifiyar ka ba kaga nan ne ya fi cancanta kai haka kuma musulunci ya kawo dalili kuma dalilin nan dalili ne ko ba haka ba dalili ne domin mutum idan yana cikin gidansa cikin gida ya sha bamban da waje komai yana iya a cikin gidansa to ka sanar da shi za ka shiga ka sanar da masu gidan za ka shiga shi ne hikimar musulunci to amma idan ka riga ka shiga idanuwan ka sun riga sun ga gida sun ga masu gida ba su shirya ba to me amfani kuma ka nemi izini daga nan lokacin babu to shi yasa muke cewa wannan kuskuren shi ne muke so a gyara ya zamanto cewa mutane suna yin sallama suna neman izini kuma yanzu nan jiya mun karwancan makon wanda ya yi sallama a gidan shi ba a hidi falalarsa ba yanzu nan ma yau mun karanta manzo Allah ya ce in za ku shiga gidanku ku yi sallama gidanka aka ce manzo Allah ya ce kai sallama matanka ne da 'ya'yanka fa a cikin gidan amma manzo Allah ya ce kai mai sallama to yana ga kaje gidan da ba matanka bane ba a ciki ba kuma 'ya'yanka bane ba gidanku kai gidanku inda mamanku ce ciki an ce kai mata sallama to yana ga kaje gidan abokinka ko abokinku inda gidan ba mamanku ba ce ba mama abokinku ce a kaga ne ya kamata a ce kai sallama nan ne ya kamata a ce kai sallama to Allah ya ba mu yin gyara da haka duk inda za ka shiga kuma manzon Allah ya ce mun karanta yanzu ya ce in ka je gidanka kai sallama shedanin da ke gidan me za su ce na za su ce ba su da wurin kwana in kai sallama da kai sallama in akwai shedanu da suka zo gidan za su ce ba mu da wurin kwana nan gidan wannan sallama korar su take idan ka zo cin abinci kai ambatan Allah ka ce bismillahi shedanin kuma za su ce ba mu da abinci ba abinci nan gidan ba wurin kwana sai su fashe ina sai na sai su tafi to sai ka je ba kai sallama ba ka kai da kanka ka ba su musafki kenan ka ce su kwana to sai su kwana gidan da haka wannan mu yi kokari mu kiyaye mu dinga yin sallama kuma muna neman izini in mun je gidajen da ba namu ba haka mun je gidajen mu nemi izini mu yi sallama wa alaikum salam wannan ba laifi ana yin cewa assalamu alaikum yayi to sai ba la yace babu taslimi ala majlisin fihi almuslimu wal mushrik kaga kaje wuri sai zaman to wannan wurin wadanda ke zaune a wurin akwai musulmai akwai kristoci a wurin kun ga wancan makon nayi bayani nace mu nan bamu da irin wannan environment din mu na musulmai ne gaba daya